Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun samu labari mai tayar da hankali na kisan gilla da aka yi wa wasu yan uwa da suke dawowa daga taron sikirin shekara a Bauchi, a gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, waɗanda aka tare su aka kashe su a cikin jihar Plateau. Wannan labari ya girgiza ƙasar nan gabaki ɗaya, ya tayar da hankalin jama'a. Na farko muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar waɗannan bayin Allah da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da kuma iyalan waɗannan shahidai. Allah ya kyautata haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Mun samu labari cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun riga sun ba da umarni an fara ɗaukan matakai wajen neman waɗanda suka aikata wani mummunan aikin. Muna fata Allah ya bayyana su, kuma Allah ya ba da ikon hukunta su yadda doka ta ce, saboda bin haƙƙin waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka yi wa kisan gilla. Muna kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya da a yi haƙuri, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a ce za a yi ramuwa, kuma a ci gaba da addu'a ga ƙasa da shugabanni. Allah Ubangiji ya ba su ikon kawo mana tsaro. Allah Ubangiji ya kwantar da hankalin ƙasar nan, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa'annan fitintinu da suke tasowa, Allah ya ije mana su. Allah ya dawo da ƙasar mu arzikinta da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.